Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna kiwon kururuwa kashi na 46 na marubuciya Fatima Muhammad Burinjo wanda ni Mama Hanifa nake karanto muku. Afnan a karo na farko mun yanke miki hukunci ba tare da tuntuɓar ki ba. A ganin mu kuma mu iyaye ne gare ki muna da ikon zaɓar miki abin da muke ganin ya fi miki alkhairi. Duk da a yanzu kina da ikon zaɓar wa kanki wanda kike so. Afnan ba sai na tuna miki abubuwan da suka yi ta faruwa a baya ba. A yanzu dai maganar da nake miki ke ɗin matar aure kike. A yau an ɗaura miki aure da Aliyu, ina fatan ba za ki ba mu kunya ba. Ba za ki watsa mana ƙasa a ido ba. Har yanzu tana iya jin girgizar da razanar da take sauka a jikinta. Maganar ya zo mata kamar daga sama sai ta diririce ta nemi gigicewa. Sai da kawu ya magana kusan sau 5 kan ta iya dawowa hayyacinta. Numfashinta da ya tsaya na wucin gadi. Ta fusgo hawaye ne kawai yake zuban mata. Ta kasa tantance hawayen menene bata san abin da ya kamata ta yi ba. Afnan ko ba kya son shi ko har yanzu ba kya miki so irin na aure. Girgiza kai ta yi har sau 2 kafin ta ja numfashi. Kin ga kuwa shi saboda damuwa abubuwan da suka yi ta faruwa tun daga wancan shekarar zuwa yanzu ya samu matsalar zuciya. Yanzu haka yana asibiti bai ma san wanda yake kan shi ba. A razana ta ɗago muryar tana rawa ta ce kawu me ya same shi? Sai da ya ɗan yi shiru kan ya ce ba kukanki yake so ba. Ki mishi addu'a yanzu matsayinki na matar shi. Addu'a ki karɓaɓɓiya ce a gare shi kin ji? Zai samu sauki insha Allah. Kai ta gida amma bata iya hana hawayen ta zuba ba. Sallamar ta miƙe ta fito shine tana isa falon ta samu haukar da Jawahir ke yi. Hawaye kam da suna karewa ta tabbatar da zuwa yanzu. Nata sun kare saboda yanda take zubar da su. Addu'a take yaranta na Allah kai ya jarabce ta da rasa Aliyu. Muddin ta rasa shi ita ma mutuwa za ta yi. Ta saka shi cikin abubuwa da yawa da bai cancanta ba. Ta yi wasa da kaddarar su duka sai dai ita ma ya za ta yi haka Allah ya tsara mata. Kamshin shi da ke ta cika mata hanci take ta sake shaka tana lumshe idanuwa. A hankali ta ɗago kai sai ta ga wata kalanda zaune gefen gadon shi. Zurawa kalandar idanuwa ta yi. Zurawa kalandar ido ta sai ta fahimci ba ma date ɗin yanzu ba ne. A hankali ta kai hannu ta ɗauka. Idan tana ganin daidai date na farko da aka zagaye shi da maka, date ɗin da aka ɗaura aurenta da Tahir ne. Tsaye ta miƙe idanuwan tana sake cika da sabuwar kwallo haka take bin watan tana shafawa. Kowane rana ya wuce sai an zagaye shi a ciki har sai da ta isa wata 6 da kwana 10. Ƙafafuwanta rawa suka fara. Idan kwakwalwarta bai juye ba watannin da ta yi tare da Tahir ne yake lissafawa ɗaya bayan ɗaya har ranar da suka rabu. Zubewa ta akan gwiwanta tana sake fashewa da kuka. Kalanda din na zamewa daga hannunta ya faɗi ƙasa. Idanuwanta ne suka kai kan wani frame da fuskar shi ke kife. Ta mazaci shi ne. Tana so a yanzu ko hoton shi ne ta baiwa hakuri idan bai yafe mata alhakin shi da ta ɗauka ba. Tana jin akwai matsala. Tana daga hoton ta koma da basa zauna hoton su ne tun tana yar karama. Shi ma bai wani girma ba. Sai dai ya fita tsawo sosai nesa ba kusa ba. Ya duka kan gwiwar shi ɗaya ta zagaye hannayenta a wuyan shi. Hancinta da nashi a haɗe kamar yadda goshin su ke haɗe da juna. Suna dariya ne sosai duk haƙoransu a waje. Hoton ta kife a fuskarta tana ƙara ƙarfin kukanta. Ka yi haƙuri bestie, ka yi haƙuri don Allah ka yafe min. Abin da take tunana ta kenan tana kuka. Bata sake binciken komai ba don tabbas idan ta yi wasa zuciyarta na iya bugawa. A wurin ta kwanta ta dukunkune tana jin jikinta na karkarwa. Wani irin zazzaɓi na sako mata. A can kuwa ɗakin mama duk yanda ta yi da Jawahir ta ƙi yin shiru. Don haka ta fita ta ƙyale ta. Mama na fita ta zaro wayarta ta shiga kiran Nana. Nana na ɗauka ta fashe da kuka sosai kamar za ta shiɗe. Jawahir me yake faruwa me ya same ki? Da ƙyar Nana ta samu ta faɗa mata wai aure suka yi miki. Nana ko kallon yarinyar nan fa baya sanyi. Amma an ƙaƙaba masa ita dole. Nana Aliyu ya kasance da yarinyar nan. Zuciyata
idan ya kasance da yarinyar nan zuciyata za ta buga. Ki wani abu Nana. Jawahir ki kwantar da hankalinki ki nutsu kin ji. Duk wannan ba abin tashin hankali bane. Ina kin ce baya son ta baya son ko kallon ta ko? Kai ko yana son ta ma mace bai ta isa ta zama barazana tsakaninku ba. Ki kwantar da hankalinki. Kar ki yi abin da zamu kasa gyarawa. Ta gamsu don ta san Nana ta wannan fannin. Shawarwari ta shiga ba ta yi ta ko tana kwashewa har dai ta samu ta yi shiru. Bayan nan Nuwaira ta kira ta bata labarin da abin da ya faru. Nuwaira ta zagi da cin zarafin duka zuri'ar. Ita dai Jawahir ta yi mukus. In ta tuna waya Afnan ce ta mare ta sai ta ji kamar ta yi bindiga. Tana sauke kiran Nuwaira sai ga kira ya fara shigo mata. Layin ta bi idanuwa da kallo. Ranta idan ya dubu a ɓace yake da bashi. Ita kaɗai ta san irin azabar da ya gana mata a kwanakin nan. Kwal ɗin na tsinkewa sako na shigowa. Oh, abin da kika zaba kenan ina baki last warning. A duk sanda na sake kira baki ɗauka ba za ki yi kukan jini Jawahir. Sai na tabbatar Aliyu bai ƙara kallon ki da kima ko daraja ba. Sake kiraye hawaye yana sake gangaro mata. Wani irin bala'i ne wannan? Ta faɗa tana kuka kan ta sanya hannu ta daga. Dan tsoron abin da zai iya aikata take. Idan kuwa yi hakan ta kaɗe har ganyenta. A can falo kuwa mama ce zaune da kawu yana sake bata labarin jikin Aliyu. Akan su zama cikin shiri. Ana la'asar dadi zai turo motoci a kai su asibitin. Saboda hankali ya kwanta. Ba su tashi a wurin ba aka kiran sallar la'asar bayan sun yi sallah suka fito a shirye. Sai a lokacin mama ta tambayi Walida ina Afnan. Ba ta ɗakin ki? Girgiza kai mama ta suka shiga neman ta sai dai neman duniyar nan sun yi mata. Ba su ganta ba. Hankalinsu ne so ta yi Jabir ya ce, ku kwantar da hankalinku na tabbatar Afnan tana cikin gidan nan. Nan tun ɗazu ina zaune a wajen nan ban ga fitarta ba. Kila tana buƙatar kadaici ne mu je kawai. Idan muka dawo za ta fito. Sun gamsu gudan sun san ba za ta iya fita a gari ita kaɗai ba. Dukkansu asibitin suka nufa. A asibitin kuwa Farid ne ya tsaya a dakin ya zura Aliyu idanuwa. Har yanzu hankalin shi ba a kwance yake ba. Baya ya juya yana shafa kanshi. Wani irin wasa ya yi wa Aliyu? Kamar an ce ya juya sai ya ga gajiyan idanuwan Aliyu a kan shi. Hada idanuwa da suka yi sa ya sake kokarin mayarwa ya limshe. Farid da ya saurin dafa gadon. Kar ka koma Aliyu ka tsaya mu yi magana don Allah idan wani abin ya same ka ba zan taɓa yafewa kaina ba. Har abada ba zan taɓa son wacce ka taɓa so ba Aliyu. Dan uwa na jini na ɗauke ka. Kafe Farid da idanuwa yana mishi kallon me yake nufi. Ina nufin ba zan iya auren Afnan ba. Na yi hakan ne saboda ka fitar da abin da ke ranka, ka bayyana sirrin ruhinka. Amma taurin kai da kafi ya sa ka kasa. Gashi kana shirin kashe kanka saboda hakan da kai. To ba da ni aka ɗaura Afnan aure ba da kai ne. Kai ne mijinta yanzu tana amsa sunar matar Aliyu. Wani irin lumshe idanuwa yayi kawai bai motsa ba yana jin idanun Farid a kan shi. Farid kam ya rasa gane farin ciki Aliyu yayi ko bakin ciki. Kan ya sake magana su mama suka sanyo kai ɗakin tare da sallama. Bai bude idanuwan shi ba ko da suke tambayar Farid ya jikin nashi. Yana amsa musu da ya ma farka. Kamar hayaniya ne baya so. Kuka Jawahir ta fashe da shi kamar yadda suka tsara. Tana yi kamar za ta haɗiye rai sosai. Fuskan mama ya nuna damuwa da irin kukan nata. Ita fa ganinta take kamar amana a hannunta. Tunda iyayenta ne suka damƙa ta hannunsu. Bisa kirkinsu da son nuna an zama ɗaya. Amma ba ta jin daɗin abin da ke faruwa sam. Numfashi Aliyu ya sauke yana buɗe idon shi da suka sake faɗawa. Jawahir din ya kafe da ido kamar yunkura zaune. Su mama suka juyo suna mishi sannu. Har lokacin bata tsagaita kukan ba. Amsawa yana cewa mama na ji sauki. Alhamdulillah. Ganin duk shi ma baya jin daɗin kukan Jawahir din ya sa mama ta yi. Ce su fita su bar su. Ba wai ba ta tunanin Afnan bane sai dai ta sani Aliyu da ba zai taɓa cutar ta ba. Ko da mata uku ya kuwa a bayanta. Afnan ba ta da madiya zuciyar shi don kuwa wannan rubutacce ne. Dan haka tana da idan Jawahir din alkhairi ne
Allah ya shiga lamarin ya kawo komai cikin sauki. Idan ba alkhairi ba ce a rayuwarsu, Allah ya raba cikin salama. Shiru yana sauraron kukanta na sama da minti 2. Kan ya ce Jawahir, bata amsa ba sai shesheka take. Jawahir ta ɗago sai dai bata bar kukan ba. Menene wai? Kina samun ciwon kai da wannan kukan naki? Sai a lokacin ta ɗora mishi jajayen idanuwanta da suka rine. Ba dai ni kake so ba ko? Na ce ba na son ki ne? Ko na ce ba zan aure ki ba? Cikin kuka ta ce amma ya aure aka ɗaura maka yau. Auren ma da Afnan. Idan suka nema ana mun kai saboda ita fa. Wani kalar limshe ido ya buɗe. Har yanzu zuciyar shi ta ki karɓar wannan kalma ta aure. Ya kasa gamsuwa da cewa shi ɗin a yanzu mijin wata ne. Me yasa za su hana ni idan ni ina so? Ki kwantar da hankalinki, alkawari ne zan tura gidanku idan kina so cikin wannan satin. Kallon da gaske take mishi ya gyaɗa mata kai. Na tabbata kin san na san girman alkawari ko? Yanzu kai na ciwo yake, please ki bar kukan nan. Kwarai sai yanzu ta ji wata natsuwa da kwanciyar hankali har bata san ta shiga murmushi ba. Burinta zai cika za ta mallaki Aliyu. Tana ji dama daga tura daji ya ce a ɗaura. Aida ta fi kowa farin ciki. Wani alama idan na can sai ga Nas ta shigo a bayan ta su mama ne da su dadi. Aliyu ya jikin cewar dadi. Dadi na warke dan Allah ya sallame ni. Amma Ali, na Allah dadi ba na son zaman asibiti, sallame ni na ji sauki. Ya kafe musu. Jabir ne ya ce shegen gora. Ai dole ka ce ka warke. Munafiki dai bai ji daɗin rayuwa ba. Hararar shi yayi yana cewa kawu baka ga irin rainanin da yaran nan suka yi ba? Farid ne ya ce sanni Gembo, uban 'yan son girma. Ai gaskiya ya faɗa. Kai dai wata rana zaka kashe kanka da kanka, kuma a radi babu ruwan walaki ra'ato. Tsaki ya ja yana mishi harara, su mama dai suka sa dariya. Haka Aliyu ya matsanta sai da aka sallame shi. Suna yin magarba suka ba asibitin gabaki ɗaya. Har su dadi gabaki ɗaya. Dama tuni ya tura abinci daga wani gidan abinci da yake ba da oda. Dan yanda ba a nitsan nan ake ba, babu wanda zai yi tunanin shiga kicin. Kuma ma yana son magana da Afnan. Ko da suka yi Aliyu bai zauna ba dan har ƙaiƙayi jikin shi yake mishi. Baya son asibiti in ba dole ba. Gashi yana jin wani irin gajiya da bai san daga inda ta sako mishi ba. Gaban shi kamar ana sassarawa, kuma har lokacin kanshi bai daina sarawa ba. Haurawa ya zuwa ɗakin shi. Wuta a kashe bai damu da ya kunna ba, ya shige. Ya cire kayan jikin shi, ya zare rigar ya ɗan jefar. Ya zare singileti farakal ta ciki, ita ma ya jefar. Daga shi sai dogon wando, numfashi ya ja yana ɗan daga kafarsa. Ya ji ya bige abu. Ja da baya ya nemi makunni ya kunna wuta, haske ya gauraye ɗakin. Idanuwan shi ya kai inda ya bige suka fada kan ta, rigar shi da ya jefar a kan fuskarta. Gaban shi ne ya faɗi kamar ba namiji ba. Wani irin abu da ba zai iya fasalta menene ba na taso mishi yana lullube ilahirin jikin shi. Ko daga farce ya ga Afnan zai gane ta. A hankali ya tambayi kanshi me take a nan. Kame fuska ya sake yi, ya duba gabanta yana zare rigar da kamar bai saka ta a jikin shi ba. Feshin numfashinta mai dumi-dumi da ya bugi fuskar shi yasa ya lumshe idanuwa. Ke, ya ambata daga ƙasan makoshi kamar wanda aka yi wa dole. Bata motsa ba sai iska da take fitarwa daga bakinta akai-akai. Hannu ya kai a hankali har hannunsa na rawa ya ɗora a kan goshinta. Sai ya lumshe idanu ya furta ya salam. Can ciki zazzaɓi ne mai zafi a jikinta. Saukar hannun shi mai sanyi da taushi a kan fatar ta yasa ta soma ƙoƙarin buɗe gajiyan idanuwanta. Da basu sauka ko ina ba sai tsakiyar nashi. Wani irin kallo suke wa juna mai wuyar fassara daga ita har shi. Suna fama da wani irin bugun zuciya. Fusge nashi ya mayar ya lumshe. Kan ya buɗe ya kalli wani ɓangaren. Me kike yi a ɗakin nan? Bata amsa ba, hakan yasa dole ya dare idanuwan shi kanta. Motsa baki take amma maganar ta ki fita. Ƙurawa labbanta idanuwa ya a hankali ya karanci kalmar da take faɗa. Na ka yi haƙuri. Sake lumshe idanuwa yana faɗin tashi ki fita. Runza idanuwanta tana jin yadda zazzaɓin ke sassaka mata gaɓoɓi. Yunƙuri ta miƙe